أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan rana, daidai wannan lokaci, barkamu da haduwa cikin wannan shiri na tushen rayuwa, inda kamar yadda aka saba ake jin mu tare da shi a Sheikh Malam Ibrahim Khalil da kuma ita yar uwa Amina Dogarai. To kasancewar malam Allah bai karasu wasa ba, amma dai muna da tabbaci insha Allah yana kan hanya, kuma maimakon yan mintunan da muke da su mu ci gaba da barin su suna tafiya haka bisa la'akari da abin da muka dauko a makon ne gabata malama Amina. Haka ne. Mun dauko wani dan tsokaci da muke ganin akwai bukatar mu ringa sara. Muna duban bakin gatari. Gaskiya. Bahaushe yana cewa wai hankalin mai tsaron kaba ya koma garina ba yawa. Gaskiya ne. To muka ga akwai bukatar mu dada dauko wancan bagire don mu dada tattaunawa ta yadda za mu iya samun wasu 'yan shawarwari daga gare ku masu sauraro. Amma kafin haka dai tambayar da muka yi a makon da ya gabata shine nake tambayar malama Amina cewa daga lokacin da aka fara gabatar da wannan shiri na tushen rayuwa, wanne irin tasiri kike gani malama Amina ya yi a zukatan masu sauraro, duba da irin wasiku ko mu ce takardu ko sakonnin karta kwana da ma kiran waya da masu sauraro suke yi dangane da shi wannan shiri? To alhamdulillah Malam Yakubu, idan kai duba da ire-iren sakonnin da muke kalla, ina mai tabbatar ma kaga daga jiya da muka daga makon da ya gabata da muka fara tattaunawa da kai zuwa yau zuwa yanzu ma da muke shigowa cikin ɗakin yaɗa shirye-shirye akwai wasiƙu ko saƙonni sama da 1,750 a iya wannan makon kawai, banda ragowar, banda wayanda nake saukewa. To kaga wannan babbar shaida ce, banda amsa wayoyi kuma da ake, wanda wayanda suke takowa kafa da kafa su zo gidan nan, wanda su za su samu waraka ba sai sun turo sako ba. Ka gani, to wannan yana nuna cewa gaskiya shirin tushen rayuwa Ubangiji subhanahu wata'ala kadai ya san adadin inda yake kaiwa. Gaskiya ne. Amma gaskiya ana samun responses, masu saurare suna gamsuwa da al'amarin da yake sosai, ana gani gaskiya. Haka ne. To dama kuma an ce bukatar maje haji sallah. Shi wannan shiri tun lokacin da aka yi kwancensa aka kingishe shi, aka yi masa kyakkyawan tanadin cewa manufa shine a fito da abubuwa ko rikice-rikice da suke cikin abin da ya shafi harkar neman aure da shi kansa harkar zamantakewar auratayyar da irin matsaloli da za su shigo ciki. Ana tare saboda Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba. To shi zaman wanne iri za a yi idan an samu sabanin ya kamata a samu hanyoyin da za a ba a warware. Kusan kullum maganganun da shi malam yake yi kenan, kuma alhamdulillah kamar yadda kika yi magana cewa an sami tagomashi na ci gaba da kuma yadda mutane suka yi masa kyakkyawar fahimta. Kin ga a baya da waɗansu ma suna cewa ai wannan shiri kamar ko blue film ake kiransa ko haka suke cewa waɗansu irin tasa fahimta kenan. To amma bisa dogon bayani da shi malam yake yi, an yi wa abin kyakkyawar fahimta saboda akwai abubuwan da idan ba a fito da su a irin waɗannan kafafen yada labarai ba to za a ɗauki tsawon lokaci ana tafiya akan ba daidai ɗinsu ba, kuma sannan a rasa hanyoyin da za a nemo bakin zaren. Tabbas. To kuma kamar da na faɗa na ce bayan yadda kika fahimci yadda shirin nan yake, akwai buƙatar ki faɗa masu sauraron mu lambobin da za su iya shigowa shirin nan. Akalla malami ko malamar da ta shigo ita ma mu tambaye ta ko mu tambaye su mu ji su da suke sauraron mu kuma ake gabatar da shirin dan su wacce fahimta suka yi wa shirin, kuma wace irin shawara za su bayar, wacce kuma gudunmuwa suke
ganin yana ya bayarwa a cikin al'umma. Wataƙila ta haka sai mu ji 'yan shawarwari na abin da ni ko ke ko waɗansu da muke da mu'amala da su ta kai tsaye ba su iya hanguwa sun sanar da mu ba. Tabbas. Na ga kai tsaye sai a faɗi lambobin ko? To lambar ta maza dai har abada ita ce 0704440947, ta mata kuma 0909899131. Na'am. Ta maza 0704440947, ta mata 0909899131. To muna fata wanda Allah ya sa suka sami layin kai tsaye za su tafi ga abin da muka tambaya cewa daga lokacin da aka gabatar da wannan shiri zuwa yanzu na tasiri masu sauraron mu suka fahimci shirin nan yana da shi a zukatan masu sauraro. Tabbas. Kuma waɗanne irin shawarwari na gyararraki ko na shigo da waɗansu abubuwa da za su taimaka a ga cewa shirin ya ƙara inganta ya daɗa hawa kan doron siddi daidai da daidai. Malam Rabi na ga kamar layukan suna harbawa ko? Malama Mina waye akan layi? To alhamdulillah, salamu alaikum. Salamu alaikum. To ko tuntuɓar na'ura ne ko? Ba mamaki. Na'am. Kuma kaga da yake yanzu an ba da dama gashi nan a kiran yana ta wurgawa dai sai dai koyo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, da wa muke tare? Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muna jin ka. Salamu alaikum. To sake kira daga gurin ka ne, mu muna jin ka, sake kira. Ko yana gurin da network din ba Ba shi da kyau. network ban ba. Tun daga ran dai ba hadari a yau na gani. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke tare? Assalamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Na'am, muna jin ka. Hello. To Akwai matsala. To kuma Dangane da ga network din. ga mai gayya mai aiki ya shigo. Malam To ya ma sauraron ƙaraso. mu sai ayi hakuri. Dama kamar dan yadda dama ce yar takaitacciya muka bayar mu samu damar ganawa da ku don mu ji wannan irin kallo kuke yi wa tasirin da wannan shiri yake a zukatan masu sauraro. Kuma waɗanne shawarwari za ku bayar don ganin an ƙara shigo da wasu abubuwa ko an janye wasu abubuwa da ake kallon ba sa tasiri. Tabbas. To malama Amina sai su mana hakuri idan Allah ya samu ƙara samun lokaci makamancin wannan Insha ma Allah. sake taba su. Insha Allah. Malam barka da shigowa. Barka ka dai. Na'am. To kai tsaye dai malam dama mun dan ce 'yan mintuna sai a tafi ko da dai akwai wani sako da aka turo kuma ajiye shi kai dora akan abin da aka saba ko kuma a kalli wannan din. Akwai wani tsari da aka shigo da shi da akan bawa musamman za mu ce matasa ko kuma mutane aran kayayyaki kamar kayan sawa ko motocin hawa ko wani abu na kyalkyali don su tafi wajen tarurruka ko wajen neman aure ko na makamancin wannan. To menene tasiri ko illar yin waɗannan abubuwa malam? Sannan akwai wai takardu da ake lillikawa a jikin bangwaye wanda zaka ga ana yin talla na maganin karfin maza a gurare daban-daban. Me wannan a addinance me tasirin hakan ko kuma ya kamata a ce an dora abin? To wannan dai kamar sako ne aka turo malam, ko a dora akan wannan ko kuma a dauko wani abu wannan din ma aje shi zuwa gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. To idan muka kalli yadda rayuwa take a da kuma yanzu, muka kalli waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda aka ambata, aran kaya don zuwa biki ga namiji ko mace da kuma yin talla na abin da ya shafi namiji yadda zai sami ƙarfi. To waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ba sababbi ba ne, kuma tsofaffin abubuwa ne, sun daɗe a cikin al'umma, suna tafiya su dawo da gwargwadon yanayin da mutane suka samu kansu na canjin rayuwa. A da can akan ari kayan ɗaki ga matar da za a yi mata aure, musamman budurwa, amma kuma ya zama da cewa ba ta da sukuni ko iyayenta ba su da sukunin da za su sa kayan da mutane suke da bukatar gani a cikin ɗakin amarya. Da haka akan yi jere a yi dukkan abubuwa, in ya so wani lokaci ko bayan sati ɗaya, wani bayan sati biyu, wani bayan wata ɗaya, wani bayan kwana 40, wani bayan wata 2-3, sai kuma a zo a kwashe waɗannan kayayyaki sai a barta da iya wanda yake na asali, wanda a wancan lokaci wani lokaci ma akan yi rigima tsakanin masu ba da haya ko masu ba da aro, har wani lokaci abin yakan kai ga
a tafi wajen alkali akan waɗannan rigingimu. To yanayi ya sa abubuwa suka canza. Galibi in kaga irin waɗannan yana nuna maka akwai rauni na wadata, sannan kuma cewa al'umma ta yi nisa wajen kallon wato tunani irin na jari hujja, cewar kowane mutum yana so sai ya kai ga wani matsayi da yake da shi ko bai da shi, kuma da nuna cewar mutane suna cikin kangi, da kuma nuna raunin tunani na mutane da ba su haƙura da abin da suke da shi. Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi aro na tsakanin mace ko namiji domin su gabatar da wasu bukatunsu na biki ko zuwa ga wajen mace, daga nan ne aka same irin waɗannan. To sannan kuma ya kai inda shi kansa ango wani yakan ari kayan angwanci waɗanda zai je kama wajen zaman ajo ko kuma za a yi tafi yawon tasani da shauransu. Haka kuma akan sami waɗanda sukan ari mota idan za su tafi zance, ko kuma su ari mashin idan za su zance. Sukan ari keke ma, ko su ari mota ko su ari mashin za su zance, ko a ari agogo, ko a ari hula a sinda riga da wando da hula da agogo da takalmi, duk su zama na aro kuma sukan zama na haya. Wannan ba wani abu ne sabo ba, sai dai yana yin nuni da cewa al'umma ta samu launi na tunani, ta kuma samu launi na wadata, ta kuma samu launi na fifita wato duniyanci da kuma ƙoƙarin kece raini ko kuma tunani na jari hujja ya yi ƙarfi cikin al'umma. Wannan ba wani abu ne sabo ba, sai dai wajibi ne akan al'umma baki ɗayanta ta gane cewa ubangiji a game da harkar aure, ubangiji yana cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, wanda duk yake da wadata to ya kashe kuɗi gwargwadon wadatarsa. wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuwa ya zamana yana da launin wadata, yana da kuntatacciyar wadata, falyunfiq mimma atahu Allah, to ya kashe gwargwadon abin da Allah ya bashi. Sai ubangiji ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai dora wa mutum nauyi a game da abin da ya shafi harkar aure na kashe kuɗi a biki a kome, sai gwargwadon abin da Allah ya ba mutum. To wannan ubangiji ya yi wannan magana ne saboda ya ja hankalin mutane, kuma ya nuna maka cewa wannan tsohon tunani ne a tsakanin al'umma na ƙoƙarin kece raini da burgewa. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matar da ta sa kayan ƙarya, ko namijin da ya sa kayan ƙarya, ma'ana mutum ya sa kayan da ba nasa ba kuma ya ado da shi, ko ta sa kayan da ba nata ba ta ado da shi, wannan duk shine kayan zur da annabi ya faɗa. Babban abin da ya kamata kuma ya zama wajibi shine a ji hankalin mutane, musamman mata, domin su ne waɗanda Allah ya gina su akan kamala, kamar yadda muka faɗa tun tali-tali. Suna son kamala, suna son isa, suna son ƙaseta, ba sa son gazawa, kuma ba sa son duk wani abu da zai sa a ga wallansu. Shi ya sa ma ba sa son su je gidan biki da atamfa ko shadda ko leshi ko wani yadi, kuma su sake zuwa wajen bikin nan da irin wannan atamfa, ba sa so. Shi sa kullum suke son su ga kayan su kala-kala ne, kada ya zama da cewa kullum a gansu da iri ɗaya. Kuma wannan shi ya jawo a da can ma mutane idan sallah babba ta zo ko ƙarama, mutum ya zama da ba shi da kayan da zai sa ya tafi idi, yakan ɗauki tsofaffin kayan da yake da su ya kai su marina a rina masa su domin su canza kala daga yadda suke, ko kuma ya shafa wa fuskarsa shuni yadda zai je idi ya dawo ba wanda zai gane shi waye shi. To duk waɗannan abubuwa suna nuni ne akwai talauci, akwai rauni na tunani, akwai kuma ƙoƙarin mutum ya wuce inda ya kamata ya tsaya, wanda wannan ya zama wajibi akan malamai da kafafen yada labarai su zama sun wayar da kan mutane akan su saba da rayuwa da wadatar da Allah ya ba su. Kuma wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ga rayuwar mutane, domin yana taimakawa wajen zamba da ha'inci
da almundana, kamar yadda yake ba da kofar sata ko damfara da shauransu saboda mutum ya cike gurbi ko gurbi na ko kafa na abin da ya gaza a kansa. Don haka wannan magana muhimmiya ce kuma tana da matukar muhimmanci ya zama da cewa maza, iyaye maza su rike matsayinsu na shugabanci, su daina sakarwa mata damar da har zai zama da cewa su mata da suke son kamala ya zama da mutum kaga ko ya sai da gidansa ko ya sai da kadararsa ko filinsa ko motarsa ko kekensa ko mashin ɗinsa don saboda wai dole sai wa yarsa kayan ɗaki wanda yake na kecire ni ko kaza ko kaza, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam idan muka dubi yarsa Fadimatu wadda lokacin da aka yi ta gidan miji katifa ce yar sale wadda ake sawa wato yayi, wadda ita a wancan lokaci abinda aka sa a ciki shine fure na dabino da kuma abin nan fulo matashin kai sotolo, wato dogon fulan nan, sai kuma yan kwariya yan kore da aka hada mata da shi da shauransu, ba wani abu ne da aka kai na abin nan ba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa aure ya fi albarka idan ba a wuce makaɗi da rawa ko an yi zankan a cikinsa ba. Haka wannan abu ne muhimmi da aka ja hankali a kansa. Amma magana ta biyu, magana game da abin da zai ƙara wa namiji kuzari ko ya ƙara masa ƙarfi, shi ma dogon tarihi ne, domin an daɗe ana tallan waɗannan abubuwa a cikin al'umma a ko ina ka shiga a duniya. Shi ma wannan ya faɗa ko ina ana ta samun abubuwa, sai dai daga can zuwa nan daga can zuwa nan, ko mutum ya je asibiti a yi masa allura ko a ba shi kwaya ta magani ko kaza wanda yake zai iya lurar da rayuwarsa a gaba. Haka kuma a dacin maza ka ga mutane sukan zagaya su yi tallan waɗannan abubuwa ɓoye ko kuma su yi a fili, ya danganta da wanda yake tallan wannan magani. Shi kuma abin da ya ka irin waɗannan abubuwa shine saboda shi namiji kullum yana ƙoƙarin ya kai inda zai birge matarsa ya kuma nuna mata cewa shi jarumi ne. Ita kuma mace kullum tana sa rai ta ga cewar ta sami kuzari daga wajen mai gidanta. To waɗannan abubuwan duk su suka haifar da wannan. Amma idan kuma ya zama na har za a kai a shiga liƙa takarda, a da can ba kai ga haka ba, sai dai tallace a kan kwararo da mutane suke yi da shauransu. Wasu lokuta kuma mutane sukan je su sami mutane ne cikin sirri da shauransu. To amma kuma a ƙasashe na duniya akwai tashoshi na talabijin waɗanda suke tallan irin waɗannan abubuwa ƙarara, amma ba irin ƙasashenmu ba. A ƙasashe waɗanda yake irin waɗannan abubuwa su ba su ɗauke shi abin nan ba. Akwai tasha musamman wadda aikinta kenan, kuma a fili ga lambobin waya nan da za su kira mutum zuwa ga irin waɗannan abubuwa da kuma shauransu. Waɗannan halayya ce ta ɗan adam da ya samu kansa a cikin rayuwa. Amma da abin da yake kawo waɗannan shine rashin gogewar mutane da yadda za su iya ma'amala da matansu, da kuma rashin gogewar su kansu mata yadda za su yi ma'amala da mazajensu. Kuma galibi irin waɗannan abubuwa a da can yakan yi sauƙi a tsakanin iyaye maza da mata, saboda me? Saboda akwai alkunya, akwai jin nauyi, sannan kuma galibi ita mace a da can ba duk mace ce take bayyanar da irin waɗannan abubuwa a fili ba. Sai abin da ba a rasa ba, abin da kawai aka santa da shi tsaki idan ba ta samu gamsuwa ba, ko fushi, ko kuma ta dinga cika tana batsewa, ko kuma ta dinga nisantar mijinta, ko kuma ta dinga kawo masa hamzari saboda tana ganin cewar wato zai kuntata mata rayuwarta, wato da mutum ya fara aikin da bai gama shi ba to gwanda ma kada ya fara. To duk waɗannan abubuwa ne wanda ba za ka iya hana su a duniya ba, sai dai wace hanya za a dinga bi na su mata su zama cewa
su daina ɗora kansu akan wannan, duk da cewa ciwon su ne, halittar su ce, haka Allah ya yi su, amma su dinga samo hanyoyi da ba sai sun je akan sun kuntata wa mazajensu a irin waɗannan hali ba. Shi kuma namiji ba sai ya kunta wa kansa ba. Wannan shi yasa kamar yadda kuke bayani cewar wasu suna ganin kamar wato ana yin abu baro-baro wanda ana ɓoye shi gaya ɓoyewa, amma tun da ya zama larura ce ta namiji, larura ce ta ya mace, larura ce ta ɗan adam, ko ina ka shiga a duniya maganar ɗa namiji da ya mace ba za ka raba shi da ba za ka raba mutane da yinsa ba. Kamar yadda wani bayani yake cewa da za a ajiye jijiyar ɗa namiji a gabas, a ajiye jijiyar ya mace a yamma, sai sun zo sun haɗu. Domin kamar da ake cewa ba a raba hanta da jini, ba a raba jini da tsoka, to haka namiji da mace ba za su rabu ba. Ita mace kuma babban rayuwarta a aure abu biyu ne, farin cikinta da jin daɗinta da almashuwarta da za ta dinga samu daga wajen mijinta na abubuwan za su faranta mata rai kala-kala, da kuma cewar ta samu gamsuwa a wajen sha'awata. Shi kuma namiji kullum burinsa shine yadda zai gamsar da matarsa, har ma wanda zaka same shi makarici a wajen hira ne ko a ina ne ita yin abubuwa don ya nuna shi jarumi ne. Alayi halin wannan ɗabi'a ce ta mutum a ko'ina a duniya. Likitoci sun san wannan, kuma ɗan adam ya san wannan, kuma tarihi ya tabbatar da wannan. Ba za ka yi suka a kansa ko yabo ba, sai dai nemo hanyoyin sassauci. Kisa kullum muke bakin kokari wajen mu ga an kwantar da hankalin ya mace, an kuma kwantar da hankalin ɗan namiji, domin su fahimci rayuwar aure tana da faɗin gaske. Kuma babban makasudinta shine ubangiji da ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama, da kuma yake cewa litaskunu ilaiha, nutsuwa da kwanciyar hankali da farin ciki da samun jin daɗi, sannan kuma da samun ƙauna mai cike da son kyautatawa da mutuntawa da martabawa da kuma rahama. Waɗannan sufofi guda uku su ne aure. Kuma kullum burinmu shine yaya za a yi mutane su ci moriyar waɗannan abubuwa guda uku da Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan kai namiji ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali da annashuwa da farin ciki da jin daɗi da sakewa a wajen matarka, sannan kuma ita matarka ta sami ƙauna da soyayya da nuna ƙauna da nuna soyayya da bajinta da kyautatawa da martabawa daga wurinka, sannan kuma a samu rahama da jin kai tsakanin ku biyu. Waɗannan abubuwa guda uku su ne Allah yake jan hankalinmu a kansu, mu kuma kullum inda muke so mu kai kenan. Allah ya saka da alkari. Malama Amina Musa. To alhamdulillah, anan wani bawan Allah ne yace dan Allah malam a taimaka min, menene hukuncin auren yarinyar da take budurwa wadda aka haife ta ba a gidan aure ba? Hakan ba zai yi tasiri akan yaran da zamu haifa ba? Amma ni wallahi gaskiya ina tsananin ƙaunarta kamar yadda ita ma take nuna min ƙauna, saboda na yadda da iliminta da tarbiyyar da aka bata. Tana da ilimin zamani, tana da na addini, har ma ta sauke alkur'ani mai girma da kuma wasu littattafan na addini, sannan kuma tana ma taimakawa yaran unguwa, tana karantar da su, tana da ɗabi'a mai kyau, tana zaune da mutane lafiya. Ina ganin za ta zama uwa na gari. Ni ban damu da abin da 'yan uwana suke faɗa ba da dangina, ni dai ina ƙaunarta, ina son a gaya min hukunci a cikin addinin musulunci. Allah ya mai da malam gida lafiya. Me matsalar? Ba a haifi ba a haife ta da baba, ba ta da baba. Shi ne yake neman hukuncin a musulunci aurenta. Wato wannan kada ka damu da kamar yadda ka faɗa a bayanin ka aure ta. Kada ka yarda ka damu da duk wani surutu da za a yi, danginka da za su yi surutu, da 'yan uwanka da za su yi surutu, da mutanen gari, ka rabu da su, ka aure ta. Kuma in ka aure ta za ka samu macen da take mai ban mamaki, domin ta san daga inda ta fito, kuma za ta kare martabata da kimata, kuma za ka sami yayan nagari. Duk wannan surutun da ake lokaci zai zo da za a manta ma da wannan zancen. Kada ka fasa aurenta, kuma kada ka yarda ka rudu da duk abin da za a faɗa a kanta. Ka aure ta, kuma za ka samu alheri mai tarin yawa. Kada ka yarda ka canza. Kuma wajibi ne
duk wani mutum da yake da hankali, yake da tunani, yake da mutunci ya taimaka maka akan wannan aure. Su kuma yan uwanka ya zama wajibi a kansu su zama cewa sun girmama wannan aure kuma sun buɗe zuciyarsu, domin babu wani mutum da yake da iko na ya ce ga hanyar da zai zo duniya, sai dai kawai ya samu kansa a cikin duniya. In ya samu kansa ta wannan hanya daɗe ne, in ya samu kansa ta wata hanya daɗe ne, domin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ci makka ya ce babu wani bambanci, ya'ya dukkansu sun zama 'ya'yan aure, da wanda yake da aure a kansa da wanda babu aure. Kuma shi ya sa ma wata daga cikin yara waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauke su a riƙe, wanda aka samu saɓani tsakanin ɗan uwansa Ali bin Abi Waqqas da kuma ɗan uwan Ali bin Abi Talib akan wannan yarinya wadda kowa yana ganin yarsa ce, kuma alhali ga ta hanyar da ta zo tun jahiliya, amma kuma annabi bai yarda da wani hukunci wani cewar gashi sai aka ba da ita zuwa ga wanda ake ganin ya fi dacewa, tare da cewa kuma babu aure a wajen samar da ita wannan yarinya, kuma annabi ya tabbatar da ita, aka mika ta zuwa ga ɗaya daga bangarorin nan guda biyu. Kuma har Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu na cewa wansa ya yi masa wasiya da cewa ya karbe ta, amma kuma a ƙarshe ba a bashi ba, sai aka ba wani ɗaya abokin karawar shi wannan. Don haka cewar yarinya gashi ta zo cewar ba a san babanta ba, ko kuma mutum ya zo ba a san babansa ba, wannan bayi daga cikin ma'auni na cewar a ba da aure ko kada a ba da aure, domin ba shi daga cikin lissafi. Ko da a limanci da ake cewa ba za a ba wa wanda ba a san babansa ba ko ba a san asalinsa ba limanci, ba dan ni sallah ba ba ne, tunda shi ma yana yin sallah shi kadai, a'a saboda shugabanci wani abu ne da yake daga mutum kowa idan sai tafi kansa, kuma koyaushe sai idon mutane ya kai ga shugabanni, su ake kallon kurakuransu, su ake kallon laifinsu. To don kada ya zama na a zo a ce wane ne limamin kwa, ce wane ne limamin, to ai shi ko ai ga kaza to don a rufa masa asiri kada surutu yawa a kansa, shi yasa kawai aka ce, amma ba wani dalili bane, domin akwai wasu da yawa waɗanda annabi ya hukunci akan wannan. Kamar misali a wancan da annabi ya ce huwa sharru salasa, ai shi wancan a matsayin munafiki yake, wanda yake iyayensa sun kawo shi duniya ba ta hanyar ta dace ba, amma kuma ya zama shi munafiki ne wanda kuma yake mabarnaci, wanda annabi ya ce to har waɗancan da suka kawo shi duniya ta hanya ba daidai ba sun fi shi, domin su ba munafunci suka yi wa Allah da nabu ba, kuskure suka yi na rayuwa. Shi ko wannan munafiki ne da aka yi zama mabarnaci. Da wasu da yawa wasu kan ce ai saboda an ce al'irku da sasa, ita jijiya tana jan jini ko kuma jini yana jawo mutum, ya zama da cewar ba haka ba ne, ba koyaushe ba ne irin wannan zai afku. Da haka lallai ne mutane su daina gina irin wannan hukunci, a ce misali a wannan yarinya ba a san babanta ba ko wannan ba san babansa ba zai hana a yi aure ba. Kuma sau da yawa irin waɗannan za su yi kamalar da ba ka musu, kamar yadda Sayyid Qutb yake faɗa a tafsirinsa cewa idan an zo an ce wannan ba zaman kanta take ta zo ta tuba za ta aure, cewa irin wannan auren ya fi daraja domin ka keɓantar da ita daga inda ta fito kuma ka taimaka wa rayuwarta. Da haka kada ka yadda ka fasa yin aurenka, kuma kada ka guji wannan aurenka, kayanka lokaci zai zo da duk wannan zancen ma zai zama babu shi. Allah sakara da yasa sau da yawa ma saboda gudun irin waɗannan, shi yasa a da can duk wani yaro da aka tsinta sai a kashi gidan mai unguwa ko gidan hakimi ko gidan dagaci ko gidan sarki, don me saboda su shiga cikin al'umma su tashi da rayuwa irin ta kowa da kowa, saboda wannan kuma shine tarbiyya ta addini, kuma shine tsari da Allah ya zo da shi a addininsa, kuma shine tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Da ka aure ta kawai. Allah sakara kai. Malam, ina da cikakkiyar lafiya da nake iya mu'amala da iyalina kullum sau 2 ko sau ma 3. Shin da akwai wata matsala da hakan zai iya haifar mun? Tunda an ce yawan
kusantar iyali na haifar da wasu larurori. Ba haka ba ne. Idan har ya zama na cewa ba magani kake sha don kai haka ba, ba kuma tilasta kanka kake don kai haka ba, sha'awar ka ce da bukatarka, to zai dinga ƙara maka lafiya, zai taimakawa abin da kake amfani da shi, kuma zai taimakawa lafiyarka, zai taimaka kwakwalwarka, zai taimaka tunaninka, kuma zai dinga baka nishadi. In dai ya zama ba tilasta kanka kake akan kai haka ba, ba magani kake sha domin kai haka ba, ba kuma kuntata maka matarka take don kai haka ba, a'a kai ne ɗabi'ar jikinka take da wannan, ko don ƙuruciyarka, ko don hutun da kake da shi, ko don rashin nauyin da yake kanka, ko don lafiyar da kake da ita, ko don ɗabi'ar haka Allah ya halice ka. To in dai wannan ne, kada ka damu, kada ka canza, kamar da Ibn Qayyim yake bayani a cikin Zadul Ma'ad cewa yin farko daman wani lokaci bukata ce, yi na biyu kuma daɗi ne kansa, yi na uku kuma shi kuma ƙarin wato jin daɗi ne yake jawo shi. Kuma daman kamar yadda ake faɗa, in mutum ya zama na ɗabi'arsa ta kai ga yaje sau uku, to wannan babu laifi, amma abin da ba a so shine ya kuntata wa kansa yi fiye da yadda jikinsa zai ɗauka, kuma ya zama na cewa ba ɗabi'ar jikinsa ba ce tilasta jikin ki. To in anan ne, to haka zai cutar da kodarsa, zai cutar da kwakwalwarsa. Amma idan ya zama na ba tilasta kanka kake ba, ɗabi'ar jikinka ce take karɓar ta yi, ka iya yin su biyu ko su uku, sannan kuma zai iya yiwuwa ya zama na cewa yin wannan shekarunka ne suka sa, kuma zai iya yiwuwa halittar ka ce haka, ba wani abu, domin shi jima'i yana ƙara ƙarfin kwakwalwa, yana ƙara ƙarfin lafiyar jiki, kuma yana ƙara wa shi namiji ƙarfi a abin da yake amfani da shi wajen biyan bukata, sannan kuma yana taimaka masa wajen nishaɗi da abubuwa da yawa, kamar yadda yake taimaka ita kanta mace. Kuma kowannensu akwai amfani da yake samu ta wajen wannan saduwa aƙalla 10. Kowannensu yana samun amfani aƙalla 10 a wajen wannan kusantar juna da suke. Da haka kada ka damu, abin da kawai za a ji hankalinka ya zama na ba magani kake sha ba, ya zama na ba tilasta kanka kake ba. Shi yasa za ka ga duk wanda yake wasa da al'aurarsa saboda ya biya wa kansa bukata, dole ne sai kwakwalwarsa ta samu matsala na mantuwa, na launin tunani, da su kurkuce al'amura. Saboda me? Saboda yana tilasta kwakwalwarsa ta shirya aikin da bata shirya ba, ta yi abin da jikinta ba a kansa take ba, sannan kuma zai samu launi na shi kansa abin da yake amfani da shi na al'aurarsa, sannan kuma zai samu launi da tsara al'amuransa. Kamar da ita ma mace ma, idan ita ma tana irin wannan zai rage mata karfin sha'awa, sannan kuma kamar da shi ma namiji zai rage masa karfin sha'awar mace, ita kuma ya rage mata karfin sha'awar ɗan namiji, sannan kuma ya su kurkuta mata tunani, ya sa mata mantuwa, ya sa mata abubuwa da dama waɗanda suke ba su kenan ba. Da haka shi yasa ba a so mutum ya zama ya tilasta kansa, saboda kana sa kwakwalwa ka ta yi aikin da ba shi kenan ba. Kamar ka tilasta wato mota, tsohon mota ne, ta yi gudun da ba za ta iya yi ba, ko ka ɗora mata kaya fiye da aikinta. To haka ita ma kwakwalwa ba a gina ta akan a tilasta ta kawo sha'awa ba, ko kuma ta kawo mani da ƙarfin tsiya ba. Ba a tilasta, ba sa ta haka ba, an sa ta ne mani ya taho bisa sha'awa da jin daɗi, amma ba a tilasta wannan ba. Shi sa malamai ba su yarda mutum haka kawai don matarsa hankalinta ya tashi tana da bukata, shi kuma ba shi da bukata ko ba shi da sha'awa, ya zo ce sai ya tilasta kansa akan ya biya mata bukata. Ba, ya ba ta haƙuri, ko kuma ya samu wata hanya shi da ita yadda zai gamsar da ita ba tare da shi ya kuntata wa rayuwarsa ba, domin zai cutu. Ita ba kamar ita wacce wanda yake ko ba ta so ko ba ta sha'awa, wannan ko ala tsakiya ta samu sha'awa, ko kuma ko ba a samu sha'awa a tsakiya ko a ƙarshe ko a farko ba, to ba za ta cutu ba ita. In ma ta cutu sai dai ko ta ji zafi idan ya zama na cewa ba a samu wata jikewa ba, amma banda wannan ba wata cutuwa da mace za ta yi idan an mata ba bisa sha'awa ba. Don mijinta yana da sha'awa ta ba ta da shi, ba komai. Amma shi ne in ba shi da sha'awa, to
to bai kamata matarsa ta tilasta shi ba akan dole sai ya kawo sha'awar. Sai dai babu laifin akwai hanyar da za a yi dabarar da sha'awar ta biyo a hankali ta taho, amma ita ma aka tilasta ta zo to sai ta cuci rayuwarsa. Allah sa kana alƙali. To anan kuma wata baiwa Allah ce malam tsawon shekarar mu 10 da mijina, ina da yara guda 3. To sai dai kuma babban matsalar da nake fuskanta a tattare da zama da shi shine irin masu sana'ar zama a soro din nan ne suna harkar malanta, ba fita yake ba, rai da rai muna tare da shi a gida, amma ba zai dauke min nauyi na da sha'awa ta irin ta matar aure ba. A yanzu magana da nake sama da shekara 2 bai yi mu'amalar auratayya da ni ba, kuma mafi yawancin lokaci nakan tarar da shi a ɗakinsa yana wasa da al'aurarsa, ta haka yake biya wa kansa bukata, ni kuma ko oho. Kuma duk abin da ya dace in yi ina yi a matsayina na matar aure, ina kyautata masa, ina yin abinci mai kyau. Ya hana ni na je garin saboda ba a Kano nake ba, daga wani gari ya auro ni. Ba sa zuwa guri na, yan uwana ya hana su, shi ma kuma baya bari na naji. Malam ina cikin damuwa, idan na tattara kana na gudu ba ni da matsala? Yaushe za a ce ki tattara kaya ki gudu, ba zai yiwu ba. Nan da farko akwai abu 4. Na farko naki bayanin aka ji ba a san dalilinsu da ya sa shi yake biya wa kansa bukata alhali da shi ba a san dalilinsu ba. Da haka ba za a iya wani hukunci ba, zai iya yiwuwa ya zama na cewa akwai wani abu wanda kike masa wanda yake damunsa, tunda ya kai ga wannan to bukatar su take damunsa. Din da aka yi na da sha'awa kuma amma kila daga wurinki baya samun abin da zai biya masa bukata, ko dai kina masa fada saboda mace ba ta son ta ga mijinta yana zaune kullum a gida, kamar shi da yake zaune a soro ko yake zaune a shagon gida, da haka ba za ki dinga samun jin daɗi da sakewa da farin ciki ba. Kuma zai iya zama kina yayi masa da bakaken maganganu, ko kuma kine masa habaici ko halala, ko kuma ya zama na kine masa wasu abubuwa da baya so, da shauran abubuwa waɗanda yake shi baya nan bare mu ji nasa ra'ayin. Amma dole akwai wani dalili, ko kin sani ko biki sani, wanda ya ja shi akan ya nisance ki, wanda kuma ke ma in kika zauna ke da kanki za ki gano wannan dalilin, ko da mu ba mu gaya miki ba, ke ma za ki gano kanki. Abu na biyu shine cewa kamata ya shi ki gane tunda sana'arsa ce shi na gida, in dai gidan nan za ki iya koma can ƙurya ki zaman ki, ba sai kin zo kin sa masa ido ba, to ya fi miki haka. Kada ki damu, an san mace ba ta son mijinta ya zauna a gida baya fita. Mace ba abin da ba ta so irin ta kullum mijinta yana gida. To da za a ba shi shawara sai a ce to kamata yi ya je ya samu waje nesa da gidansa, ya dinga gudanar da al'amuransa a can, ba a cikin zauren gidansa ko shagon gidansa ba, saboda matarsa ta dinga samun sakewa. Wannan ko ba mu da iko a kansa, amma da hali sai a ce da shi ya tafi can, ya fi sauki. Abu na uku kuma shine da yawa mata an sha gaya muku, ku daina da'awar cewar ku kun yi abinci mai daɗi, kun yi ado, kun yi kaza, kun yi kaza. Ai wannan abu ne muhimmi, amma kin gano abin da baya so kin bari. Shi fa namiji an sha gaya muku, ku daina, ku mata ba kwa son ku gano laifin ku ko gazawa ku, kullum sai dai ku dinga hango kyautatawa ku. Kamar zancen ne da aka yi a makon da ya gabata ko wancan, cewar da mai mulki da mace da yaro da ɗan bol da mahaukaci kullum ba sa son gazawarsu, kullum sun fi son ziga da yabo da shauransu. To ita mace kullum ba ta kallon kuskurenta ko laifinta, ganin kyautata wata take, idan ta baya hango laifinta, sai ta koke sannan take gano laifinta. Da haka ki daina kallon kin yi abinci mai kyau ko kin yi kaza ko kin yi kaza, haralarsa da zaki, da bakan magana da zaki gaya masa, da habaicin da zaki masa, da ya da kalmomi na cewar kullum yana zaune a gida, ko kuma kila da garin da kika gan shi yana wasa da kansa don ya biya kansa bukata, ke kuma kika ɗau zafi kina ganin gani ni baka biyan taka ta bukata ba, kuma ka zaka taimaka min, kai kuma ka je kana biyan taka ta hanyar da zaka cutu ma kila ba ni ba, to ai sai kin fahimci me dalilinsa. Abin da yasa Allah ya ba mace basira
fiye da namiji wajen gano abu da iya tsara abu biya bukata saboda ta samu wa kanta magani. Likita duk kwarewarsa in dai ba likitan yara ba ne kuma ba jarraba mutum ya yi test ba zai yi haka kawai ya gane kana da lafiya ko baka da lafiya ba. Dole sai ya ga wata alama. To haka ita ma mace tana da alamomi da za ta gani. Wajibi ne akan ku mata da kuma ke kanki ki zauna ki yi tunani, shin wai da canya miki me ya jawo abin da muka samu kanmu a ciki ne da shi. Kullum so ake yi mutum ya dinga kallo sababi, kamar da likita kullum sai ya nemo dalilin ciwo da yadda ciwon yake kafin ya yi tunanin maganin da zai bayar a sha. Da haka kamata ya ke zauna ki yi tunani, shin me ya jawo wannan lamari. Amma magana ki tafi garinku ki kwashe kayan ki gudu, kada ki yi wannan, bai kamata ba. Saboda yanzu akwai waya, za ki iya samun waya ki dinga zance da yan uwanki ta magana mai daɗi wanda yake ba dole sai ya san kin yi waya ba. Za ki iya waya ki da yan uwanki ku gaisa, ku yi zumuncin ku a waya, shikenan. In ya so shi kuma ki yi kokari ki gano abin da baya so. Dole namiji akwai abin da baya so a kai masa, don Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. Allah saka da alkai. To malam na kila ko da makana sha ruwa, to amma na ga lokacin kuma ma ya tafi. Malam wannan ma doguwa ce takardar ta ce na taso cikin wahala saboda talla da mahaifiyata take dora mini, ko karatun islamiyya bare na boko ban samu nayi ba. Cikin 'yan ƙananan shekaru Allah ya kawo mini miji. Bata so na aure ba saboda katse tallan da na saba yi mata. Haka na je na ci gaba da zama da mijina, duk da ba mai wadata bane, baya iya ɗauke dukkanin nauyi ko haƙoƙin da suke kansa, amma ina haƙuri saboda kallon albarkar da take cikin aure. Yanzu muna da 'ya'ya guda 3, amma ɗan abin da yake samu ma na ɗaukar ɗawainiyar gida yanzu baya samu. Ta taimaka min da jari, amma saboda ni ne nake kusan yin komai a gidan, jarin ya lalace. To ita kuma yanzu ta zo ta ce sai na biya ta kuɗinta ko kuma na kashe auren na fito. To malam idan na fito daga gidan ina tunanin yadda rayuwar 'ya'yana za ta koma, musamman yanzu ma a gidan ni ne nake yin komai bare bana nan. Idan kuma ban fito ba kullum tana tayar min da hankali akan maganar bari na gidan. Na rasa inda zan sa kaina. Malam menene shawara? Shawarar farko, kada ki saurari shawarar babaki, nan ba za ki yi zunubi ba. Kada ki rabu da mijinki, ko ta ce za ta tsine miki, Allah ba zai sa wannan tsinuwa ta kama ki ba, ko ta zage ki. Duk abin da babaki za ta yi miki, kada ki yadda ki rabu da gidan mijinki. Ko me za ta yi miki, kada ki yadda ki rabu da gidan mijinki. Wannan haushin nan na farkon nan da ba ta son ki auren nan shine yake cinta kawai. Kuma in kika dawo gidan iyayenki ko gidan babaki, za ki shiga cikin ukubar da tafi gidan mijinki. Kamar yadda Bahaushe ke cewa jahannamar gidan miji ta fi aljanna gidan iyaye. Haka magana ta farko, kada ki yarda ki rabu da mijinki. Ko da za ta ce za ta tsine miki, kada ki damu. Ko za ta zage ki, duk yadda ta kai da gaba da ke, kada ki gaba da ita, amma kada ki rabu da mijinki ko ta ina. Kuma ki yi haƙuri, ba ki san alherin da Allah ya sa a kan 'ya'yanki da zaki daine su gobe su zo su zama wani abu ba ki sani ba. Kuma sannan ki sani cewa shi wannan mijin naki da Allah ya taimake ki, kina tallaki ka rabu da wannan kika dawo, to hanya ce mai kyau wadda ubangiji ya ceci rayuwarki. Maimakon ki lallace, Allah ubangiji ya kawo miki miji da wuri, kika samu kika aure. To ki gode wa Allah wannan ni'imar da ya miki, da kika samu kika kubuta daga wacce mummuna hanya na talla, kika dawo kika samu miji, kika zauna, kuma Allah ya albarkace ki da 'ya'ya. Muhimmin abin da za a gaya miki shine ki teɓa 'ya'yanki addu'a, kuma ki yi ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yanki, ki tabbatar suna zuwa makaranta gwargwadon wanda za su iya. Kuma shi mijinki shi ma ki dinga ƙara masa ƙarfin gwiwa na yadda zai dinga yin wani abu da zai dinga samun taimakon rayuwa. Kuma ki ririta abin da yake da shi, Allah zai taimake ki. Ku nace da zikirin Allah, Allah zai kawo muku mafita. Da ke da mijinki da 'ya'yanki, ku nace da zikirin Allah. Zikirin da ya fi muku sauki, ku nace da istighfari, za ku ga aikin Allah. Amma kada ki yadda ki rabu da gidan mijinki, ko me za ta ce miki, ko me za ta yi miki, ko me ta gaya miki, kada ki yadda ki rabu da gidan mijinki.
shine shawarar da za a gaya miki. Kada ki yadda ki wannan kasassaba domin wannan son zuciyarta ne ko ba akan bin Allah bane akan sabon Allah ne. Sai magana jarin da ta bata ta ce sai ta to wannan jari ta ce ta yi biya ki ce to shikenan tsakanin ya da uwa babu wani bashi don haka ni ke baba ta ce kina da gado na da gadon ki wannan kuɗi ki bi su bashi ran da Allah ya bani dama in biya ki in ban samu dama ba kuma ki rike su har zuwa illa masha Allah ina da niyyar biyan ki amma yanzu ban da hali kuma ai ba za ta iya kai ki kara ban ta kai ki kara kika ce baba ta ce mahaifiya sannan kuma ta ban jari ne rance ni ko ban da halin biya kuma ga mijina in dai wanda aka kara wajensa ya san me yake yi ai ya san kina da hankali kada ki damu da wannan ke gaya mata kawai zaki biya ta bashi duk ran da Allah ya baki kawai ta yi hakuri amma kada ki yarda tana ta miki da hankali akan bashi ne dan ta samu lagonki ki dawo gida ba wai dan Allah take matsanta miki akan bashi ba dan bashin bane a'a so ke ta samu lagonki cewar ni sai kin biya ni kuɗi na ke kuma sai ki ga cewar tunda ba zan iya biyan ki ba ga malamu da auren dawo to kin ga kin tozartar da 'ya'yanki kuma kamar yadda kika faɗa ke kike kula da 'ya'yanki idan ba kya nan za su tozarta in ya zama ya kasa samun damar ya aure to kin ga da 'ya'yanki da babansu za su zama cikin wulakancin rayuwa wannan bashi da take miki surutu a kansa so take ta yi amfani da shi ya zama igiya ta ciko ki kada ke damu ki ce ta yi haƙurin kin samu zaki bika samu shi kenan kada ki damu rabu da ita. To malam takarda ce ta aiko gidan rediyon nan ba lambar waya a jiki amma ina ga tana iya ta rubuto nawa ne kudin bashin ta kawo gidan rediyo. In ka buɗe wannan kofar kuma ai sai wani ma ya sake rubuto maka na ƙarya kuma ai ba za ba kuɗi ne da kai zaka ta biyan bashi yana da su ala ko yana da su ko yana da su ai bai kamata ba inda kai bata rubuto lambar wayar ta ba ka kyale ta domin ka zo ka ce ta rubuto lambar waya da ma ce ka ce tun farko ta rubuto lambar wayar ta in ta rubuto kuma sannan sai ka ba a hankali ita ce domin yanzu nan sai kuma wani shi ma ya rubuto takarda ana bin sa bashi sai wata ma ta rubuto daga nan kuma sai ka koma kai daga bayani ka koma ba da kuɗi a gani kuma kai talaka 07044440947 malam waɗanda muke tare da su mu ba su ɗan minti 2 ko 3 don su shigo shirin su masu gana da malam kuma na Amina sai mata 09009993131. Assalamu alaikum. Na'am wa alaikum assalam. To da girma ya fiye da kai da bugulaliyar majalisa da maulana kuma ina muku fatan alkhairi da wannan dare mai albarka. Masha Allah malam yana tare da kai. To alhamdulillah kamar bayanin da malam ya yi a wa'incan mutanen da suke mu'amala ta gamsar da kansu masu yin istimla'i kenan. Malam ya kawo abubuwan da mutum zai samu na daga larura. To shin kamar mutumin da shi kuma iyalinsa ne saboda misali kamar idan suna al'ada shi kuma yana da sha'awa mai karfi yake so su rage masa wannan sha'awar sai musu umarni da su aikata masa wannan. Su ma ya shiga cikin wannan laifin sannan kuma wannan laruran za su yi amfani wajen taba kwakwalwar tasa ubangiji Allah ya kara maulana lafiya Allah ne da ka gida lafiya. To mun gode kwarai da gaske malam ya ji tambayar aiko. Ai wannan ba zai shafe shi ba dan misali mace tana al'ada mijinta kuma yana da sha'awa ai da mafi yawan lokaci mace in tana al'ada shi mijinta yakan samu sha'awa mai karfi da bukata wannan kuma saboda jaraba ce irin ta rayuwa da Allah yakan jarabu bayinsa idan ya zamana matar mutum tana cikin al'ada shi kuma yana cikin sha'awa duk hanyar da za ta yi ta biya masa bukata ya zama cewa ya yi zuwan kai in dai ba ta dubura isar da ita ba ya halatta ai shi sa ubangiji ce ne sa'akum harsul lakum ita kuma gona ba ta da kofa ko ta ina za a iya shigowa gonar ka da haka in dai wannan ne ba zai cutar da kwakwalwar mutum ba saboda ai akwai sinadarin da zai motsa masa. Na'am alaikum salam. Ya shigo. Labara da mai kudin sami a kofar na isa. Kai tsaye mintunan namu ba su da yawa je ka zuwa ka tambayar da kake so ka yi. To alhamdulillah tambayar da nake so ne ga akaramaka Allahu. Yanzu da akwai wani bawan Allah da yake dan fama da irin shi ma wayannan lalurori haka na zamani haka. To duk lokacin da aka ce sun zo mu'amala ta sado aure shi da iyalinsa. To wajen rashin kasa biya mata bukatar nan nasu sai dan dinga hada su wani dan cece kuce tsakanin shi da ita to shin malam
wannan bawan Allah me ya kamata a ce ya samu domin daukan matakin gaggawa domin magance irin wannan abubuwan da yake fara musamman tsakanin shi da iyalinsa. Labara da mai kudin jami'a kofar na ita sau da hawa ya tashi da a'a na farko dai ya dinga shan zuma babban cokali kafin ya ci abinci da safe, ya sha zuma babban cokali kafin ya ci abinci da rana, ya sha zuma babban cokali kafin ya ci abinci da daddare. Wannan shine abin da zai dinga yi koyaushe don ya ƙara samun kuzari. Na biyu kuma shine duk lokacin da ya zama na cewa shi bai iya samu ya gamsar da ita yadda take bukata ba, to wajibi ne ya koyi hanyoyi na ƙarfafa sha'awar matarsa, da kuma in ta kama na ya yi mata fingarin ne, to sai ya je ya koyi yadda ake yi sai kuma ya mata fingarin. Allah ya saka da domin ta mace kan waɗannan abubuwa ba za a halata yin bakan magana ba a mafi yawan lokaci, ko harara ko kuma wasu abubuwa na da can ne da wannan bai dame su ba, saboda hankalinsu an gina su da rayuwa ta daban. Su ma akan samu ba yawa, amma kamar na yanzu da aka samu wayewa da yawa, dole ne ya zama da cewa ta dinga bakakin maganganu ko harara ko yadda magana da shirinsu. Shi kuma sai ya koyi fingarin inda zai dinga samun sauki. Allah saka da alkhairi. To ma sauraron mu dole a nan zamu daga aya saboda yanayi na lokaci. Mallam Allah ya saka da alkhairi, sai a yi sallama da masu sauraro. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo Garanti da ke shirye shirin, shi malam da yake ba da lokacinsa don gabatar da shirin, ubangiji Allah ya saka masa da jannatul firdausi, ya kara lafiya da dogon kwana. Sai ya tayarwa abokiyar aiki Amina Dogarai, Malam Rabiu kofar Mazugal shine ya taba na'ura, kuka je mu radau Yakubu Jibrin Tumbo da na jagoranci gabatar da shirin, nake cewa Allah ya sada mu da ku a mako mai zuwa. Allah tashe mu lafiya. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله. Kada ka damu, lokaci zai zo ka daina ko ka rage.